mu da ke abadan ba za ta zo ba. Inda rabuwa sun gaskiya ba ya duba talauci ko kuɗi ku duba. Inda rabuwa sun gaskiya ba ya duban muni ko kwaki. Yanzu kan jiki da sauƙi alhamdulillah mun gode wa Allah. Asiya kan da sauƙi sosai. Allah dai ya baki lafiya. Zuciya inda rabuwa. Munira, wai me alaƙa take tsakaninki da Marwan? So da ƙauna. Dan na lura ke na sai baki san me so ba. So wata ƙwayar halitta ne da ke tsirowa zuciyar masoya. Ina son Marwan. Zuciya ta cika tafal take da ƙaunarsa. Ban gamsu ba to. Sai ba saboda me yasa kika ce baki gamsu ba? Gani ne a dalilinki, Marwan fafutuka yake da rayuwa. Domin a halin yanzu yana tsakanin rayuwa da mutuwa. San bana tunanin za ku sake ganin juna. Dakata da sai ba. Ya yake son ki daga mata hankali bayan kin san kwanciyar hankalinta muke bukata. In dai babu wani abu mai amfani da ya kawo ki nan. Ya kama hanyar ki fita. Haba Hajiya, wallahi ban faɗi haka da na ɓata miki rai ba, amma Allah ba ki. Inda rabo na sani, auren ki zanayi, Allah ne masani, kuma shi ya sanar da ni. Ki haƙuri ki daina kuka, in kina yi ni maza na yi, shara hawa yanki jin biya ta, kar ki sana yanayi, ki kaɗai. Umarin ce in gama wani. Ina da tabbacin shi ma yana buƙatan gani da. Ina son Marwan mu da iya rayuwa ba shi ba. Kai ne ka sanya so a jikinmu ta jininmu ya zagaya inda rabuwa. Waɗansu na ta yaƙin raba mu ya Allah kai dubiya inda rabuwa. Inda rabuwa. Inda rabuwa. Shi ba ke son gani na Munirat? Kai haƙuri Marwan, ni ne ne sanadiyar jefa ta cikin wannan hali. Munirat, ki daina nan kukan naki. Ba na son ganin hawaye a fuskarki. Dan ina ji a jikina mutuwa zan yi. Rayuwata ta zo ƙarshe. Ba da aka mutu Marwan, da mu kasance a tare da juna na tsawon rayuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya na yi. Lafiya ɗaya. Ya yi jikin? Jiki na ga fara sauki ko? Allah ƙara ko. Ya duba talauci ko kuɗi ku duba inda rabuwa. Sun gaskiya ba ya duban muni ko kyau na duba inda rabuwa. Da ni da ke. Hajiya abin da zai fi yanzu yana buƙatar hutu ne. Shi ne abin da ya fi masa muhimmanci saboda haka abin shi ɗan samu bacci. Insha Allah. Me yake faruwa? Akwai matsala ne? Nadia, tabbas akwai matsala. Kuma zan ta kasancewa cikin wannan matsalar har izuwa ranar da za ki amshi soyayyata. Nadia, ina so ki gane cewa ke ce rayuwata. Sam ba na jin zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Saboda ke ce rayuwata. Ke ce a madadin numfashin da nake shaka. Me yasa kake so na? Nadia yake nan. Adadin yadda nake jin sanki a cikin zuciyata da kuma yadda nake sanki a raina ba zai taɓa misaltuwa ba. Saboda daidai yake da a ce ka kwatanta yadda test na ruwa yake a baki. Wannan abu ne mai matuƙar wahala. Haba Dr. Hafiz, ina kai ina soyayya da 'yar talakawa kamata. Me nake da shi?
da har zan zama madadin numfashinka. A'a, kar tarihi ya maimaita kansa. Me yake faruwa ne haka hana? Hajiya nayi ne. Haba da sai bari Allah me yake damun ki? Dan Allah da sai baki shiru. Duk abin da yake damun ki ai bai fi karfin addu'a ba. Allah Allah ba zai yi. Ba za ka fahimta ba, duk da Hafiz ne rayuwata. Zan iya haƙura da komai amma ba zan iya taɓa tura rashinsa ba. Kuma wallahi sai na aure shi. Wallahi sai na kashe ta, sai na raba ta da rayuwarta. Sai ba, za mu ki iya ta kuma kika ce, kuma za ki kashe ta. Za ki raba ta da rayuwarta akan wani can wanda bai san kina yi ba ma. Ashe dama ke ma za ki iya cutar da wani saboda cikar burinki. Ni kuma wallahi san ba na tsammana ka daga gare ki. Nadia. Da aka yi me? Nadia, shin ko kin lura da cewa ina neman na zauce akan soyayyarki? Nisantarki babban aiki ne da yake jikkata zuciyata. Da ma a ce za ki iya fuskantar halin matsi da takura da na shiga da kuma shauƙin so na son kasancewa tare da ke. Ka yi haƙuri, Dr. Hafiz. Ba wai ba na son ka bane, gani ne ba mu dace da juna ba. To na ji, Hafiz Salisu wakili. Na yadda kana so na, amma kana ganin na yi isar da zan haɗa jini na da Alhaji Salisu wakili? Ya aka ki kasancewa Salisu wakili shine mahaifina? Haba Hafiz, kamanninka da na Alhaji Salisu wakili duk iri ɗaya ne. Kana kama da mahaifinka sosai, kuma in ban da abin kama duk ƙasan nan waye bai san shi ba. A saboda haka, ina so ka manta da ni don Allah. Nadia. Lallai maniran jiki ya yi kyau. A da alama gaskiya ga alamar sauki nan ƙarara tare da ke. Alhamdulillah, lallai jiki ya yi kyau. Gaskiya kan alhamdulillah Abba. Abba ka dubi ciki na fa yanzu kamar ba ni bane a kwance magashiyan rai a hannun Allah ba. Gaskiya ka. Ai da alama ma gashi na ganin ki ƙarara. To alhamdulillah. Ya jikin marwan ɗin kuwa? Wallahi da sauki alhamdulillah yanzu ma ka da gurin shi na fito sallah ne ma ya dawo da ni nan gurin da ba na haka ba da a can ma za ka same ni. Ki ce kawai can kika tare ki. Ila. To har kin saka ni kwaɗayi ma ina so in gaishe. To Abba mu je mana. Ai haka kuwa manirat. Kwarai kuwa gama haka shi ya fi dacewa Abba. Ko ku yaran yanzu fa ba ku da kunya ko? Hajiya. Nayi. Lafiya na gajiya. Unguwa za ki je ne? Wallahi ina so in je gida ne in dan huta zuwa dare. So in dawo na karɓi Nadiya ita ma ta dan huta so saboda naga jikin da ya hafi da dan sauki na ga yanzu. Ikon Allah lalle dai kan jikin nasa yayi sauki sosai alhamdulillah ni ma na gani. Gashi kuma na zo na samu zaki fita kuma dan ina so mu dan yi yar wata magana ne Hajiya. Ina sauraron ka. Dan Allah Hajiya ina so ki saka baki ne a cikin akan magana ta da Nadiya. Wallahi Hajiya da gaske nake son Nadiya tsakani da Allah. Kuma auren ta zan yi. Amma sam Nadiya ta ki amincewa da ni. Dr. Hafiz kenan. Ina so ka nutsu, ka saurare ni, kuma ka fahimce ni. Ka ganni nan?
Allah bai azurta ni da yawan 'ya'ya ba. Saboda su biyu ne rak 'ya'yana mata, sai wannan yayan nasu namiji wanda ba shi da lafiya. Ba mu da komai. Idan na baka Nadiya, wata irin rayuwa za ta yi a gidanka? Kuma wata irin kima za ta samu a wurin danginka? Sanin kanka ne, masu arziki suna kyamar talaka. Kuma ba na son 'yata ta wulaƙanta. Hajiya, don Allah. Kaga. Ina so na amince ne ka kimtsa mata soyayyarka a cikin zuciyarta, iyayenka su ƙi karɓarta a matsayin surka? Ita ma ta kamu da ciwon zuciya a sanadin soyayya? Ka dube mu, ka dubi kanka, ka san ba mu dace da kai ba. Don Allah, don Annabi, ka yi haƙuri. Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Yawwa. Hajiya. Da rabuwar mu da ke abadan ba za ta zo ba, inda rabuwa sun gaskiya ba ya duba talauci ko kuɗi ku duba, inda rabuwa. Nadiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Na shiga uku. Kar da a ce na fara son Dr. Hafiz. Hajiya ya ake so? Haba Nadiya, wai da gaske baki san so ba? Wallahi ban taɓa soyayya ba. So wani yanayi da yake shiga sassan zuciya. Amma Nadiya, zan baki shawara ɗaya. Ki yi nazari da tunani iya hangenki. Kada ki kuskure ki wuce auren Hafiz. Ba don komai ba, sai dan ya cancanta. Hajiya ba nan gizo ke saƙa ba. Ko kin san waye mahaifinsa? Dr. Hafiz shine babban ɗa ga Alhaji Salisu Wakili. To, babbar magana. Amma kada ki damu. Saboda na kula Dr. Hafiz yana son ki fiye da komai. Kuma na ji an ce mahaifinsa yana martaba muradin 'ya'yansa. Saboda haka ne ma duk 'yan uwansu suke can ƙasan Turai. Shikenan Hajiya. Amma ku taya ni da addu'a. Ba komai. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Ba matsala, bin mu marasa lafiya. Nawa ne farashinki? Ko nawa ne zan biya har da ma ruwa? Me kike nufi ban gane ba? Au, baki ma gane me nake nufi ba karamar munafuka? To duk sisinarki da bala'inki baki isa ki riba da Dr. Hafiz ba. Duk wannan haukan naki da kike yi dama akan Hafiz ne? To bari ki ji. Ina son Hafiz kuma sai na aure shi. Bayan haka ina son ki sa a kwakwalwarki. Soyayya ta da Hafiz mai nisa ce wacce na fara da ba ta da lokacin yankewa har abada. Subhanallahi. Me dan gani haka? Lafiya?